wani na bacci har min dadi cikin rana an gwalla min kira. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wani na? Alhaji ne na nauyi. Lahiya ko? Ai tun jiya na so in kira ka. Yaro, to lokaci na ga ya kore ban samu ni ma magana ba. Eh, jiya ana sallar la'asar. Sai na ka koma gefe kana ta salloli. Iya, tun sallar jiya ta ban abin nan ba. Raka ta kusa goma sha ne. Wala ban sallah ba tun jiya. Nauyi. Ina jiya ka? Gaskiya abin da kai maka kyauta, babu ma kyau a musulunci. Ba zai yi ba ana jam'in wata sallah ka zo ka koma gefe kana zama ko wata sallah wanda ba ake bin ka. Kamata ya yi ka bi jam'in da ake yi bayan ka idar da wannan sai ka koma gefe kai ramakon sallar da ake bin ka. Eh wai ana gudun lokaci na ka in mutu, ka san in ka mutu da sallah kana shan wahala, shi sa mana hakan. To amma na dau kuskure insha Allah ina gyarawa.